Fege baki. Wasu sun zo zanga-zanga, wasu kuma sun zo zanga-zanga. Kai. Tashi. Tashi mana. Kisa! Aboki. Aboki. Na kai. Kaga kana kwance kamar ka harba. Abokina. Na farko. Fege baki. Kai amini na ne. Kai dan uwana ne. Aka ce da babarka da babata uwarsu ɗaya, dukan kawu ne ya haɗa. Shashan yi haka za su wuce. Duk abin da nake yi kana yi. Wasan ba ɗan iska ne fa kai. To kai wa Allah, kai wa Annabi dan darajar satar da kake a duniyar nan. Kara min naira 400. In je na siyo ɗan waken ta. Fege baki. Kwana ne ban ci komai ba. Maye. Maye. Zambi zanga-zanga. Zanga-zangan zanga-zanga. Fege baki. Ce wahid. Wahid. Dole ka koyi irge da larabci. Wahid. Sani. Sani. Salasa. Arba. Shafu ba. Ke mu haka ba kana so mu baka ne? Wallahi ina so. Wallahi. Qur'an abu halal. Wallahi lali ina ha. Na. Wato 1,500 kenan. To ba a bayarwa. Na ce bayarwa. Yar gada. Barawo. Yani a barawo haka aminin man. Kai ne yake faruwa a nan ne. Nawa ne kuɗin? 500. Haka ne 1,500 ga kuɗin. Ayo.